wa ida'atil mal, kuma Allah baya son wulakanta dukiya, barnar dukiya. Duk abin da ya zama da dukiya ce to ba a san barnata. In kai amfani da ita gwargwado, kada kai barna. Wala tusrifu, ko inna Allah la yuhibbul musrifin. Malamai suke bada misali suka ce ko yanzu ka bar lantarki da rana a kunne a waje, fitilu a waje barna ce ko ba barna ba? Barna ce. Kuɗi ne ake biya a samar da lantarki, ka batta kunne, barna ce. Ko kana biyan kuɗin nefa ko baka biyan kuɗin nefa, ka barta kunne da rana a waje, barna ce. Barnar dukiya ce. Musulunci ya hana. In gari ya waye menene, ka je ka kashe. Ko mutum ya buɗe famfo ya ta zuba gurr ya tashi, zai yi alwallar da zai iya yi da buta karama mai lita 2, haka zai iya yin alwala da ita. Lita 1 ma, kai lita 1 yayi yawa ma, zai iya alwala da ita. Sai mutum ya buɗe ruwa sai ya zubar da bokiti guda wajen alwala. Barna dukiya ce. Kuɗin nan da ruwan nan da kake gani yana zuba, dukiya ce. Akwai inda saboda rashin ruwa aka ce su yi taimama dan ba ruwan, dan kai ka samu ruwan shikenan sai kai barnar shi. To duk al'amarin da yake ba a san barna, ba a san barna. Ko duk abincin da zaka ci, abincin da zaka ciyar da iyalinka, Allah ya ce kulu washrabu wala tusrifu. Ku ci ku sha, kada ku yi barna. Ci zaka yi, ciyar da iyalinka zaka yi, aka ce banda barna. Saboda haka a daina barnar dukiya. Kada ka ɗaga kaman dukiyar banza ce, ko dukiyar gwamnati ce, ko dukiyar ba ruwanka, ka ba kai ke gyarawa ba kai me, a'a, sai ka ɗauka kai musulmi. Manzon Allah ya ce Allah cikin abubuwa 3 da Allah baya son ka yi barnar dukiya. Dukiyar nan taka ce ko ba taka bace, musulunci ya hana. Saboda haka kai za ka yi biyayya ne ga musulunci. Allah ya sa mu gyara.